za ku saurari yabo daga bakin Adam A. Adam karkashin jagorancin Yusuf Sharif Gombe. A sha sauraro lafiya. Kai ka gaji kowa da komai kai kayo dare rana, ka ƙara ban basira cikin begen rasulu manzona, wanda shi kake so kake kauna rasulu mai maka. Ka ƙara ninka tsira da ba da gurin abul fati, kun abun faɗinka da kake so wanda kai wa baiti, kasa da aliyinsa ilahu, kasa da duk sahabbati, ilahu sa waliyai da ke kaunar rasulu mai son ka. Manzon Allah Mustapha Habibullah, kai muke wa bege a kullum ba kamar ka mai maka. Ya rabbana ka samin da shakkin jani har da dilani, kasa da gausi baba in yaskar kuwan dukan karni, kasa da malam Muhammad malam Hamisun murabbani, kasa da malam bayar mai begen rasulu manzon ka. Sallama gare ka Habibullahi babu tamkar ka, sallama gare ka Rasulullah a son ka na barka, sallama gare ka mafifice a son ka ban shakka, sallama gare ka Habibu kamin guri a fadar ka. Manzon Allah Mustapha Habibullah, kai muke wa bege a kullum ba kamar ka mai maka. So nake na fara kirari na abun ka manzona, labbai ka ya sirrin layi na saman sanin tunani na, ya mai cikin da ba inuwa hasken ka ya wuce rana, kai ne ka baiwa rana haske da wata a hasken ka. Kai nake so nake kauna nake yi wa baiti, ya rasulu kara min kwazon jiki manyi ma baiti, sannun ka sannu manzo na angon Aisha abul fati, ya wanda ke yi wa kowa komai ba kamar ka mai maka. Manzon Allah Mustapha Habibullah, kai muke wa bege a kullum ba kamar ka mai maka. Yi wa Allah ya yi wa littu sannu sansanin kairi, mai bayyanar da adalci da ya kore dukkanin sharri, sannun ka mai gidan Jibrilu kurrabu kai ka zam sirri, sannun ka mai gidan kowa kurrabu babu tamkar ka. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka 081 35 99 11 79. Manzon Allah Mustapha Habibullah, kai muke wa bege a kullum ba kamar ka mai maka. Hannunka ya karimullahi, kai ne ka kore duk kafirci, ya wanda ke cika aikin Allah sannu sansanin adalci, ya wanda kai kai mana gata ka baiwa musulunci yanci, ya sha gwagwarmaya sha yaki, a gare mu babu tamkar ka. Muhammad Rasulullahi sannu mai garin Makka, ya sha yabo da tinkahun bayi wa ya san irin taka, sai dai alkali
المصطفى حبيب الله المصطفى كريم الله المصطفى سر الله المصطفى قوي الله المصطفى أمين الله المصطفى نبي الله المصطفى نور الله المصطفى رحمة الله يا خير خلق عند الله النبي باك مرك مي مكة manzon Allah Mustapha Habibullah kai muke wa bege a kullum ba kamar ka mai Makka. Ya arzikin dukan alam annabi dole ne mu ma baiti ya cikar kamalar Allah Mahmudu garkuwan zati waye kamar ka wa zai kai kaka ga ahlul baiti begen ka ne abun yi na annabi dole ne in gaishe ka. Gaisuwa gare ka Rasulullahi mai garin Makka gaisuwa gare ka na farkon faruwan dukan harka gaisuwa gare ka Habibu rai da zuciya na baka gaisuwa gare ka kace na shigo Rasulu fadarka. Manzon Allah Mustapha Habibullah kai muke wa bege a kullum ba kamar ka mai Makka. Wa yake da girma ne gurran fuda ba kai ba wa ilahu ke wa yabo Mahmudu in ba kai ba wa yake rabon aljanna ya Rasulu ba kai ne ka tattare kan girma ya Rasulu sannunka. Kai ta kuwa a ran mashar waye wa rabu ba kai ne kadai kake da isa ranar abu faɗin rafa kai ne kadai mai sutura ranar rahamar kai ba kasa da mu a ranar Mahmudu mu samu ceton ka. Manzon Allah Mustapha Habibullah kai muke wa bege a kullum ba kamar ka mai Makka. Bisalam anan zan huta yan uwa da ke dina ni da na yabon yan uwa ku tsaya na ba ku sunana Adam ne ni na yabo ga manzona Allah ya kara bar mu a kaunar na yan uwa duka. Manzon Allah Mustapha Habibullah kai muke wa bege a kullum ba kamar ka mai Makka. Manzon Allah Mustapha Habibullah kai muke wa bege a kullum ba kamar ka mai Makka. Manzon Allah Mustapha Habibullah kai muke wa bege a kullum